Ba a taɓa wani la'ananne a siyasa ba kamar Dauda Kahutu Rarara. Wannan kalamai ne ba daga bakin mu ba, kalamai ne daga bakin Ɗanbiki Kwamanda, domin yana ganin cewa abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake yi abubuwa ne masu matuƙar yawa. Ya zagi manya-manyan 'yan siyasa, ya zagi Buhari, Kwankwaso, Shekaru, Sunusi Lamido, Atiku, Sule Lamido, Shehu Fantami da sauran 'yan siyasa. Duk dan saboda me? Kamar yadda gidan jaridar Rariya suka kawo wannan labari, inda Ɗanbiki Kwamanda ya fito ya bayyana ya ce, babu la'ananne a siyasa kamar Dauda Kahutu Rarara. Idan har aka bar shi ya cigaba da abin da yake yi, wata rana sai ya haddasa yaƙi a cikin Arewa. Saboda irin abin da yake bayyanawa daga Abubakar Shehu Dokoki. Cikin 'yan kwanakin nan Ɗanbiki Kwamanda ya yi wannan magana, sai daga baya na gane abin da yake nufi. Da yawa daga cikin manyan Arewa babu waɗanda Rarara bai zage su ba, kama daga sarakuna, manyan 'yan siyasa da kuma manyan attajirai. Kuma jahilcinsa yana ƙara nuna masa kamar ya fi kowa. Kuma haka za a gane cewa zagin da yake yi fa yana yi ne cikin izza tare da kuma jiji da kai. Tun kafin ya zagi Malam Fantami, bana jin daɗin yadda yake zagin manyan Arewa, kuma abin mamaki wasu da yawa sun taimake shi a rayuwa. Kaɗan daga cikin wanda Dauda Kahutu Rarara ya zaga, kuma sannan waɗanda wasu daga ciki ma sun taimake shi wajen gina kariyar shi, kuma sannan a baya ya yabi waɗannan mutane. Ya zagi Buhari na ɗaya kenan, ya zagi Kwankwaso na biyu, ya zagi Shekaru na uku, ya zagi Sunusi Lamido na huɗu kenan, ya zagi Atiku na biyar, ya zagi Sule Lamido na shida kenan, sannan da ƙarshe a wannan kan ya zagi Shehu Fantami. Sannan har ya siffanta shi da wasu siffofi wanda ake ganin cewa ya kamata Shehu Fantami ya tura shi zuwa kotu bisa wannan abu da ya mai. Tun daga ya dawo yana zagin Buhari, na tabbatar da babu abin da ba zai yi akan kuɗi ba. Babu irin damar da Buhari bai ba shi ba, shi ne ya haskaka shi, kowa ya gan shi, amma daga ƙarshe ya dawo yana zagin sa. Masu hikima magana suna cewa kare mai hankali baya haushi kuma ya tunkuyi ko ya ciji waɗanda suke ba shi. Abin mamaki, Rarara dukkanin abin da za ka mai hakan ba zai hana ya zage ka ba, sai dai in bai samu damar da yake ganin cewa ba tafi wadda ka ba shi a baya, kuma sannan zai amfani wannan dama. Amma su ma 'yan siyasa, wato su ma na Arewa akwai laifinsu. Su ne suke nuna jin daɗin abin da yake yi, suke biyan kuɗi yana zagin junansu. Akwai 'yan siyasa da suke burge ni irin su Sule Lamido. Yana cikin 'yan siyasar da bai saka wa wato Dauda Kahutu Rarara fuska ba, bantana ma har ya samu ya dinga aikata abin da yake so ya gana aikatawa. Muna Allah wadai da zagin da yawa wato Shehu Ali Fantami a cikin 'yan kwanakin nan. Wato siyasar Dauda Kahutu Rarara siyasa ce ta cin amana da kuma yaudara. Domin a duk lokacin da yana yin ka, a wannan lokaci kai ake yi, kuma sannan tauraronka na haskawa tabbas a wannan lokaci kai yake yi. Amma a duk lokacin da aka ce ka bar jam'iyyar APC sannan kuma ka bar kan karagar mulki, to a wannan lokaci fa ka jira zagi, cin mutunci da kuma cin zarafi wanda zai biyo baya daga bakin shi. Domin shi fa bai ƙyale kowa ba, waɗanda suka ɗaga shi bai bar su ba, da kuma wanda ma ba su sa baki a lamarin shi ba su ma dai bai bar su ba. Ya dai kamata a ce an taka mai birki bisa abubuwan da yake na cin zarafi da kuma cin mutunci ga manya-manyan 'yan siyasa, kamar yadda Ɗanbiki Kwamanda ya bayyana.